express 0.000831 in standard form. A cikin wannan misalin abin da ake so mu yi shine mu canza wannan number ɗin zuwa tsarin standard form. Idan za mu canza wannan lamba ɗin zuwa tsarin standard form akwai steps da ake bi. Step na farko sai mu lura mu gani lambar da ta zo kafin decimal point 0 ce, idan 0 ce ana kiran shi negative index notation. Sannan akwai steps nashi da ake bi. Yanzu abin da za mu yi shine sai mu motsa decimal point ɗinmu daga ainihin inda yake zuwa bayan lamba ta farko wadda ba 0 ba, kamar haka. Nan 8 ita ce lamba ta farko wadda ba 0 ba. Sorry, gaban lamba ta farko wadda ba 0 ba. Yanzu 8 ɗinmu ita ce lamba ta farko wadda ba 0 ba, sai mu ɗauko decimal point ɗinmu daga nan sai mu kawo shi a gabanta kamar haka yadda muka yi. Yanzu lambar mu za ta dawo kamar haka 00008.31. Idan 000 suka zo kafin decimal point ana iya share su. Yanzu sai mu share waɗannan 0 ɗin sai lambar mu ta dawo kamar haka 8.31. Yanzu sai mu ƙidaya sau nawa muka motsa decimal point ɗinmu daga inda yake zuwa gaban lamba ta farko. 1, 2, 3, 4. Sau 4 muka motsa shi. Kenan tunda mun motsa sau 4 muna da times 10. Wannan 10 ɗin constant ce raised to power -4. Idan 0 ta zo kafin decimal point, idan za a canza lamba zuwa tsarin standard form ana kiran shi negative index. To power ɗinka ko sau nawa ka motsa decimal point ɗinka zuwa gaban lamba ta farko da ba 0 ba zai kasance negative. Tunda mun motsa sau 4 muna da times 10 raised to power -4. A taƙaice wannan shine bayani akan yadda ake canza lamba zuwa tsarin standard form.